ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawan sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa game da faɗakarwa. Jaham TV. Yau na ga ikon Allah, shi ga ɗakin shi can gudu amma ya zo nan ya kwanta. Ko ne neman fita ne kawai? Bari in tashe shi da hankali. Ga ɗakin can ka zo ka kwanta a nan gudu. Ina wizi. Wizi kuma. Wallahi sai ya bau. Me zai baka? Wallahi sai ya bau. Me zai baka? Ina yake? Wallahi sai ya bani. Me zai baka? Wallahi sai ya bau. Bari dan jira mu ga abin da zai fara gidan nan. Zama mu ɗakin mu gaba ɗaya. Tsaya. Alƙalin wasa kuwa? Ban ga alƙalin wasa me faru? To wallahi na neman ka. Ya ce wallahi sai ka bashi. Akan me? Sai ka bashi kuɗi. Yanzu ne ya tashi a nan gurin. Me haɗa da shi? Yanzu ne ya fita waje. Yana ina? Ya fita waje yanzu ne. Je ka duba shi. Kai alƙalin wasa! Baya kuwa. Yau gidan nan. Alƙali! Akwai kwafi a gidan nan kenan. Shi ya fita ya bi shi, shi ma ya bi shi. A lallai. Idan ina nan gurin, zan ga abin da zai faru. Da. Yanzu ne ba gurin nan. Yanzu? Yanzu ne fita. Zo. Jaradiyan da aka yanzu ne zai dawo nan gurin. Ina jiran shi. Ba shi minti 5. Ai ba wizi yake ba. Kwantar da hankalinka. Ko rilwen yake na can turai. Wallahi zai da ya same ni a nan. Ka jira ka gani mana. Ina nan. Mu zauna. Alƙalin wasa an ce kana ne mana. Daya. Sai ka ba. Daya. Wa ka ba kuɗi? Ba ka ba. Kana ji? Alhaji Tanimu. Tsaya. Ba wizi yake ba. Ko rilwen ne na can kasan wallahi sai ya bani ina. Ko ma din ko alƙali kake yau sai kai ka kotu. Tsaya ka ji. Me faru? Ka zo ka same ni dazin na bacci go? Ina jin ka. Yawwa. To baccin da nake yi a baccin ne mafarkin ka bani naira 3,000. Da ka bani 3,000 wizi ban gama barin wurin ka ba muka haɗu da shi ce in bashi rancen 1,000. Mafarkin? Ka ji wizi ba? Na bashi rancen 1,000 nan me yake nufi? Gaskiya ka bani kuɗi na alhaji. Ka gama yana mun waya kai a mafarki zaka ba mutum kuɗi ka zo ka same ni. Na baka mafarki wizi na danka mai. Wannan ma wallahi sai shatar ba mu shi. Wallahi sai mun je kotu. To yanzu tunda haka ne. Ni ma ka bani 3,000 na. Ba shikenan ba. To kai Eh mana ba shi kayan shi. Ba ni kaya na a wuce gurin gaba daya. to ai yanzu ke za mu yi yayi. To za mu ai sai ya bashi kuɗin ne. ya mana ai sake ni tukun Sake shi. Alhaji ni mu kana ji yanzu tunda duk ta kasance haka ka je kai bacci zan biya ka 3,000 ka shi ma ya je bacci ya biya ni 3,000 na Ka wannan magana ba ta taɓa yiwa ba. Bashin shatancin banza. Da Alhaji ne mu. to ni dai na tafi Ka ji bayanin wai ba. Iskancin banza kawai. Bai da ko sisi mafarki ya tsaya na mafarkin kashe wando a nan gurin. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawan sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa game da faɗakarwa. Jaham TV.